Allah komai yana hannunka, ba mai motsa komai sai da yardanka, ba mai aikata komai sai da yardanka. La haula wala quwwata illa bika, babu tsami babu dabara sai kai. Allah kai ne mai ƙarfi, Allah kai ne mai iko, Allah kai kake bada iko, Allah kai ne mai dabara, ba mu iya dabara ba. Allah kar ka bar mu da dabara mu koda da kiftawan idanu. Allah ka iyar mana, Allah ka iyar mana, ya Allah ka iyar mana. Allah ka sa ai wannan zaɓe lafiya, wanda ya ci a ɗauka a bashi. Allah ka zaɓa mana shugaba na gari, Allah ka zaɓa mana shugaba na gari. Ya Allah, wanda zai zo ya cutar da mu ko ya cutar da jiha mu ko ya cutar da matasanmu, Allah kar ka kai shi ga wannan matsayi. Allah mun roƙe ka, ya Allah, laifin da muka yi maka ko a fili ko a ɓoye, Allah mun tuba. Allah kar ka kama mu da laifinmu, Allah kar ka azartar da mu da laifinmu. Ya Allah, kai mai rahama ne, ka rahamshe mu. Allah, kai mai gafara ne, ka mana gafara. Allah, mun kaskantar da kai zuwa gare ka, komai na hannunka, biye duka malakutus samawati wal ard. Abin da ke cikin sama da ƙasa duk naka ne, ba mai motsa komai sai kai, ba mai bada komai sai kai. Ya Allah, ka